Assalamu alaikum masu sauraron littafin asalin taurari. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a lokacin da babban sarki Yamuwazu ya aike da yaransa domin su kamo sarki Suhail da kwamandansa Danukairu. Yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya domin ganin abin da zai faru bayan haɗuwar Yariman Nota da kwamanda Danukairu. Ku zauna lafiya ku saurara, sannan kar ku manta da yin like, comment and subscribe domin samun gaban wannan labari mai cike da al'ajabi. Marubuci Ibrahim Umar Ahmad. Yarima Gaiz ya ɗaga murya ya ce, "Kai komanda, ina ubangidanka yake? Mu gurinsa muka zo domin mu tafi da shi a don dole." Babban sarki ya yi masa hukunci sakamakon ayyuka da zunubai da ya aikata. Kumandan ya yi musu wani kallo a kaikaice kamar yana tunanin cewa ko dai sun haukace ne. Sannan ya ji ransa ya ɓaci. Ya ce, "Ko dai shi kansa mahaifin naku sarki Yamuwazu ba zai iya ba ne, shi yasa ya turo ku. Amma na fi tunanin cewa laifi kuka aikata. Shi yasa ya turo ku nan domin a yanke muku hukunci. Tabbas hukunci sai ya tabbata a kanku, ya ku wa'yannan yara." Har Yarima Delu ya buɗe baki zai yi magana sai suka nemi kwamandan suka rasa. Kai ka ce dama babu shi a wannan wurin. Har Yarima Delu ya fara tunanin cewa kai ko dai dama babu kwamandan ne, kawai dai an tsara musu magana ce a cikin ƙwaƙwalwarsu. Saboda kuwa ko da alamun ɓacewarsa ba su gani ba. Sannan suka sake jiyo muryar shi, kwamandan yana dariya. Sannan kuma yana fitowa daga cikin gidan da ke gabansu. To amma dai tabbas abin da ya gabata na daga cikin iliminsu. Sun san dai cewa tabbas ba a taɓa tunaninsu ba. Kuma ma sannan ko da an taɓa tunaninsu, ko da kai waye ne, to fa tabbas za su sani. Sabida a yanzu a duniya babban sarki Yamuwazu ne kaɗai zai isa ya taɓa tunaninsu. Sannan ƙwarai tabbas cewa kwamandan ne suke tare da shi, ba wai tunani ba ne, zahiri ne. Nan fa fuskar Yarima Haiz ta canja, yana mai matukar mamaki a cikin ransa. Ya ce, "Wannan kuma wani irin al'amari ne haka, wanda ƙwaƙwalwar su ba ta gane ba." Can Yarima ya haɗa gira sannan ya fara tunanin wai shin ma a gaban wa suke. Kai ko dai dama dai da farko sun manta wane ne shi kwamandan da suke a gaban shi. Kai ko dai sanin cewa babban sarki Suhailu yana gurin ne yasa suka manta wane ne wannan kwamandan. Sabili da idan ubangida yana nan ba a maganar yaronsa. Shi ne fa kwamandan babban sarki Suhail. Kai tun ma da daɗewa, tun ma shekaru dubbai da suka wuce, tare dai ake ganin kwamandan da babban sarki Suhail da kwamanda Danukairu. Kore ko cewa an rawaito duk ayyuka masu haɗari da babban sarki Suhail zai yi, to tabbas yana nan tare da kwamandansa, kwamanda Suhail. Shi ne fa masani a fannin kambun baka, kuma shi ne masani a fannin kambun ruhi. Sannan kuma shi ne wanda aka ce ya tarwasa mahaɗar da ta riƙe tauraruwar Jauza, ya maida ita gida biyu. Ana cikin haka ne Yarima Haizu ya sake jiyo muryar kwamanda Danukairu. Kwamanda Danu yana cewa, "Wa ya ba ku umarnin ku zo? Sannan kuma wane ne ya ce muku an yadda ku zo?" Kalamai ne aka yi su a hankali, amma sai da yanayin sararin gaba ɗaya ya canja. Kwamandan ya ce, "Lallai kuɗin kun yi kuskure da yawa. Shin haka za ku kama shugabana? Ko da mutumina kun kasa ganewa. Anya kuwa bayi ba su yi girman kai da yawa ba?" Nan fuskar Yarima Gaiz ta canja.
da yiwuwar cewa shi ma bai san da mutumin suke yi magana ba ɗazu. To amma fa hakan ba zai canja komai ba, kuma hakan ma ba zai canja komai daga cikin abubuwan da suka tsara ba, kuma ma hakan ba zai sa su yi masa uzuri ba. Saboda haka ƙaddararsa take, sannan haka taurari suka ƙaddamar. Babu wanda ya zalunce shi, ko da yake da ashe shi kwamandan zai tsunguna ya faɗi ƙasa yana ta faman tuba, yana ta faman roƙon gafara. Wataƙila su ba shi dama ya rayu da shi da 'yar rayuwarsa. To amma shi da kansa Gais ya sani cewa wannan lamari fa ba abu ne mai yiwuwa ba, saboda cewar ya riga ya yi amfani da fasaharsa ya yi duba a cikin taurari. To amma yana da tabbacin cewa babu wani lamari wanda ba daidai ba ne, babu wani lamari wanda ba zai faru ba, domin ko cewa tabbas Yarima Gais ya yi amfani da ƙololuwar fasaharsa ya yi duba har a cikin taurari, kuma tabbas ya samu tabbacin cewa babu wani lamari wanda zai tafi ba daidai ba. Lalle a yau zuwa gobe da shi shugaban nashi da kwamandan da kuma shi Yarima Shi'iran duk taurarinsu za su daina haske, kuma sun ɓace kenan har abada. Wannan ilimi haka yake, ko da a cikinsu taurarin ne haka suka labarta. To amma Gais ya san cewa shi sarki Suhail ya fi su ilimi da ƙarfi da komai, don ko yana da yakini cewa irinsa dubu ba za su iya yi wa sarkin komai ba, babu faida za su yi da shi sarkin. To amma idan aka ce yau taurari sun riga sun haɗa kai kuma sun yanke hukunci, to fa lalle wannan lamari haka yake. Kwamandan ya kalle su ya yi shiru tare da yin ajiyar zuciya. Lallai ne kun halaka. Kwamandan har ya kai hannunsa kan takobinsa, kyasto addira. Sai kwamandan ya fasa, kawai sai ya dunkule hannu, sannan ya daka tsalle ne, ba kowane irin tsalle ba, tsalle ne irin na manyan halittu waɗanda suke a can ƙololuwa. Sannan ya kai wa Gais wani kyakkyawan naushi ne wanda hatta Yarima dai ya ga me ya faru, kuma sun fahimci cewa wannan ya sa Gais ya kauce. Dukansu a wurin sun san cewa tabbas Yarima Gais zai kauce. To amma hannun kwamandan babu alamun zai wuce ba tare da ya samu Gais ba. A wani yanayi wanda ke kama da komawa baya. To amma za ka iya cewa iya fuskar Yarima ce take dawowa bayan, sannan kuma hannun kwamandan ya same shi a fuska, kuma aka yi jifa da shi can nesa. Mamaki ne ya cika fuskokinsu gabaki ɗaya a lokacin da aka yi jifa da Yarima Gais, kuma ma a sannan ba su ga lokacin da shi kwamandan ya yi amfani da wata fasaha ba. Kwamanda da hannu ya yi murmushi ya ce, haba yaro, ashe har ka iya kaucewa ba a baka izini ba? Sannan kwamandan ya ce, idan za ku fito da dukkanin ƙarfinku ku fito da shi kawai, mu yi ta ƙare. Ni ma ɗin na jima da rabon da na motsa jikina sosai, yau shekara 200 kenan. To amma wataƙila yau na samu dama. Kawai sai Yarima Dail ya zare takobinsa mai suna Laula, sannan shi ma Haiz haka suka afko masa da hare-hare. Idan ka kalle su za ka yi mamakin yadda aka ce waɗannan halittu guda uku suke ƙoƙarin tabbatar da cewa sun kashe shi wannan mutum. To amma mutumin ya kafa ya tsare. Wani zai iya cewa mutumin baya son mutuwa ne, shi yasa ya dage don ya tabbatar da cewa sai ya rayu. To amma ga manyan ma'abota da masana kambun baka
za su gane cewa wannan mutumin ƙwarai ko yana nishaɗi da wannan lamari. Ba za ka tabbatar da hakan ba sai a lokacin da ka lura cewa shi wannan mutumin duk da shi kaɗai ne amma baya amfani da takobinsa. To amma wani zai iya cewa ko dai ba zai iya amfani da ita ba ne. Da dai kafin a fara fafatawar tabbas cewar kwamandan yana da takobi a bayansa. To amma yanzu babu ita babu alamunta tunda aka fara wannan fafatawar. Yau kwana 5 kenan. To amma shi Yarima Haiz hankalin shi yana kan wannan takobi. Baya burin ya ga kwamandan ya zaro ta saboda dai shi yana da labarinta. An ce tun yakin da aka kashe kwamanda Amga shekaru 200 da suka wuce ba a sake ganin Damu ya fito da ita ba, saboda a lokacin ne ake cewa tabbas ita takobin kyasto-kyasto ta samu ruhi nata na kanta. Duk da dai wasu daga cikin halittu suna tsammanin cewa menene asalin takobin nasa, amma dai tabbas har zuwa yanzu ba a cimma matsaya ba. Wannan shi yasa Yarima Haiz yake ta faman dube-dube ko zai gano wannan takobi, amma dai babu ita babu alamunta. Hallau dai hatta su kansu taurari suna da ilimin wannan takobi, kuma sun san tabbas da ita ne aka yi amfani aka raba tauraron Jauza gida 2. Amma har yanzu babu cikakken bayanai dangane da wannan lamari. Amma wasu daga cikin manya-manyan halittu suna da yaƙini cewa tabbas wannan ɗin aikin babban sarki Suhail ne. Kuma ma sannan hatta raba ita kanta tauraruwar Jauza da aka yi haddasa hannunsa. Don halittu suna ganin cewa shi fa kwamandan bai kai yayi wani furshi ba akan wannan tauraro ba, balle ma wai har ya kai ga fito na fito da ita. A can wajen duniya inda babu wanda ya sani, wani gidan sarauta ne wanda ya fi na birnin Nota. Wasu halittu ne guda 2 suna zaune a kan kujera. Waziri Zawanazul Ukuzi ya daga kai sannan ya kalli sarkin ya ce, ka san dai duk lalacewar Danu ba lallai ne su iya nasara a kansa ba. Sarkin ya kalli waziri ya ce, ka kwantar da hankalinka. Tabbas a yau za a kawo ƙarshen waɗannan ƙabilu. Tabbas a yau sai an kawo ƙarshensu. Sai kuma mu gani waye ya isa. Wazirin ya kalli sarkin ya ce, ka dai san cewa shi kwamandan Danu yana a mataki ɗaya ne da Amga, ko kuma ma ya ɗara shi. Sarkin ya kalli wazirin ya ce, Zanawazu, shin kana tunanin canja min ra'ayi ne, ko kuma dai kana tunanin kai ma za ka iya kashe jini na har guda 2 ne a lokaci ɗaya? Wazirin ya yi murmushi sannan ya ce, to shi kenan, za mu gani. A ɓangaren kwamanda Danu, ko da kwamanda Danu ya ga waɗannan yara suna neman ɓata masa lokaci, kawai sai ya canja salon faɗan nasa, saboda tabbas ya lura wannan yaƙi ba shi ne abin dubawa ba. To amma dai sai ya ƙudurce a zuciyarsa, bari kawai ya kashe su. Hadda shi kanshi Yarima Haiz ɗin in ya so ya gaya wa Gimbiya cewar ya ba shi dama bai karɓa ba. Da yanke wannan tunani kawai sai kwamandan ya ɓace ya bayyana a bayan Yarima Gaiz, Yarima Dail da Yarima Haiz. Duk a lokaci ɗaya kawai ya dunkule hannu ya kai naushi akan kirajensu, sannan ya fasa kirajen nasu, kana ya zaro zuciyoyinsu, sannan ya matsa su, ya tarwatsa su. Dukkaninsu ukun sun mutu. Babu wata fasaha
da za ta cece su. Dole ne yau sai sun mutu. Mu haɗu a karatu na gaba.